Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkamu da sake kasancewa da mu a cikin wannan sabon shiri namu. A wannan video din insha Allah zan yi bayani akan hanyoyin da zaka fara bi domin koyon technical analysis a matsayin ka na beginner wanda yake so ya fara koyon forex trading ko kuma crypto trading. Insha Allah zan nuna ma step by step hanyoyin da zaka bi domin ka fara koyon ainihin forex trading ko kuma ainihin wato technical analysis. Ga wanda bai san sunana ba, sunana Yahaya. A wannan channel din ina kokari gurin koyarwa ƴan uwa ainihin abin da ya shafi harkar crypto trading, wato ko crypto trading ko kuma forex trading, yadda za ku iya technical analysis da dai sauransu da dukkan waɗansu abubuwa da ya kamata ka sani a ainihin forex trading. Ina yin kokari gurin kawo shi a wannan channel din. Wannan dalilin yasa nake roƙon ka dan uwa, idan yau ka fara ziyartar wannan channel tamu mai albarka, da Allah ka daure kai subscribe na wannan channel namu, sannan ka danna ma wannan video namu like, sannan ka share nashi domin sauran yan uwa su ma su amfana da wannan takaitaccen bayani da ainihin muke kawowa. Haka da Allah, idan a Facebook kake saurare na, da Allah ka daure kai following nawa, sannan kai liking na wannan video din, sannan kai share ma yan uwa domin sauran yan uwa su ma su amfana da wannan takaitaccen bayani da ainihin zamu ainihin fara. Ku biyo ni domin ganin yadda za ku fara iya technical analysis, yadda za ku fara kuma yin harkar forex trading ko kuma ainihin crypto trading. Sannan akwai group na wanda nake ba da signal kyauta, zaka iya join a cikin zaka iya duba description na kasan wannan video din, zaka ga ainihin link, zaka iya bi ta wannan link din ka ainihin join wannan group nawa domin samun signal ta forex kyauta. Sannan idan a Facebook kake kallo na, zaka iya duba gurin comment na farko, zaka ga wannan link din, shi ma zaka iya bi ka je ka ainihin join wannan class nawa insha Allah. Mu shiga cikin shirin namu kai tsaye.